Killer's mind. Gona, nake gona da malafar ubanka. Ba ka da mutunci sa ruwan zanya alwala ba ebo mun kai ba sai ka zo ka bara min dan malafar ubanka a radun Allah ga gama yin nake yi. Na radun ma nake yi a radun Allah. Ai ba gona ke gina miki idan wannan ma din ya fashe. A radun Allah za ki samu. Dana da ka ita menene ma ne take ko ma ne menene ita? Ina kenan. Aikin da nake gaya miki akwai wani abu da ake yi. A ta daddanna wa kare haka. Kawai wancan gara sun kare kare sai aka ba su kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kare kuma an she ma gashi. Ba ta daddan gure kare kai kansa a cikin waya ba. Kaka tuce kai a radun Allah ni ma gashi na ina yi. Ko na hauka ne sai ka lalata wayar ta. Inna bace waye ba a radun Allah. Domin da kin ga idan ma ga nake yi. Akwai wani ma shi ma ko salatana ko blue. Dakata da Allah.